Gimba Production. Dika dillalan jahil Kano kai ne sarkin siyau aro. Kai ku gaya musu yi daɗin girma jiya ba yau ba. Sarki ya kai ku gaya musu rawani ya sau ba hula ba. Sarki ya kai ku gaya musu alhajin Allah shi jarmai ne. Sarki aro murnar mu ciki baka. Aro muka zo mu taya maka. Aro rabba ne ya yi maka. Gashi kana da ɗaukaka. Farin cikin talaka a yau ka zama ka ba shakka. Sarki aro taimakon ka ya ma wuce yara dan armanya. Sarki aro tsofaffi sukan ga yauta su ma ka biya. Sarki aro halin Allah rabba ne da kare shi. Sarki aro ka wuce yan hasada. Masu shirin siri kiɗa. Aro ku bai rasa yan kada. Bai sa ilimi kasan sani sani jagora. Sarki aro buga mini tamburan girma ni kan wake. Sarki aro sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai na min girma wanda ba za a yi maka kushewa. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai na min girma wanda ba za a yi maka kushewa. Sarakai ne ka yi mun wake mai girma. Sarkin dillalan Kano aro masanin dukkan zahir dina har ma ba dai kai ne mai sakin kaza ya shafa ma. Sarkin dillalan Kano aro da nufin kayan buzon komai baiwa kai mun fagen waka in ka so in zama in garma. Sarkin dillalan Kano aro in yau gana fada mai girma. Sarki aro roko Allah ka nufe ni da tsaro baitoci ba tare da na yi kwabawa ba tare da na yi kwabawa. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai da ɗin girma wanda ba za a yi maka bushewa. Kada tasa dubin salatin ka kasilarsa zuwan iyayenmu aro da muke zaka zaki. Sarkin dillalan Kano aro tsira da amincinin kasu kada da gurin awon fati ni ta san sanin nake doki. Sarkin dillalan Kano aro Ali na gidan sana sanya har safai na cikin ware ku tuno su ne suka yi yaki. Sarkin dillalan Kano aro duk masofawa ya kyale da rayin wannan akwai sake ni fa ko kallon sa ba zan ba balle in ci zan zaba ba. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai da ɗin girma wanda ba za a yi maka bushewa. Ku taya ni da doka gangar nan domin ta gidan sarakai ce ka raga ta kera tabarma. Sarkin dillalan Kano aro samu ya samu meniya. Sarki yaron mu dillali ɗaya mai iman na alfarma. Sarkin dillalan Kano aro yawan zufage na yin kyauta kowa ya san shigun wannan shi yasa ya zaman na ingarma. Sarkin dillalan Kano aro in da za samu al'umma masu yin aiki irin naka to garin mu ba za ya koka ba ta wajen moni ko kotsa ba. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai da ɗin girma wanda ba za a yi maka bushewa. Aro mai martaba sarki ka zamba fure na yin zinka wanda ba shi da mahadin jeji. Sarkin dillalan Kano aro magiyan ka bar su wasu zo ba ko masu zo ba sa karka dan sara ba ka gamji. Sarkin dillalan Kano aro sun manta ubangiji ya ma sannan su tuna a can baya ka biyo ta saman birni. Sarkin dillalan Kano aro to nasara yanzu ka faru ma da nufin Allah sai sun ganka a tsayi ka kera mamaki nisan ka ba zai sun zo ba. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai da ɗin girma wanda ba za a yi maka bushewa. Ta kuyiwa take yowa shi ko mulki sai zaki wanda bai san ma da tsoro ba. Sarkin dillalan Kano aro kwarjinin kai kan karo karfi ai dan jama'a wajen jinka ko da basu maka duba ba. Sarkin dillalan Kano aro ba shakka yanzu zancen ka ya wuce yadda kake ɗauka a gidaje na jihar can ba. Sarkin dillalan Kano aro dutse na fashin ta ma sarki dukkan mai san ka zai ganka in har ya taho cikin rana har ma adaran kana tarba. Sarkin dillalan Kano aro kainuwa ka zamo da sharraba. Ba shakka kai da ɗin girma wanda ba za a yi maka bushewa. Sarki mai hannu dama jama'a na jina ta zancen
ka a fagen sadaka da bayarwa, sarkin dillalan Kano Aro. In mun zo ba ka korar mu ko ya zamo ka kyare mu, san ba ma kalar tsawa, sarkin dillalan Kano Aro. Al'umma kan zo da koken su ka biya dukkan bukatun su, sani jagoran talakawa, sarkin dillalan Kano Aro. MB sai na yaba nima da irin wannan hali naka da ya zama iri na yin dauka, ba wanda ba zai yi zaba ba, sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai da din girma wanda ba za a yi maka bushewa. Yau duka dillalan jihar tamu kai ne ka zaman na sulkin su, rawani an yo bisa kanka, sarkin dillalan Kano Aro. Dawi su shiga ta kawa ko kai ko baka yo baka kyawu, juyo ka duban masoyanka, sarkin dillalan Kano Aro. Da yawa da suke yi ma da irin taimakon da kai gunsu, sai dai rabbani ya biya ka, sarkin dillalan Kano Aro. Da wuna murnar manoba ce da ganin take shirin shuka, kowa ya nufo ka bai kai jo, don ruwa na ido ba zai karba, sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai da din girma wanda ba za a yi maka bushewa. Allah ya yau da din girma, sarki muje inda kayo masa kafafun mu, malar ra'ayin kashi za mu bi jagoran talakawa. Aro bishiyar karon mu ta yi yawan yagun mu ta zamto inuwa, sarkin mu ne mai farar aniya ta wajen ungo shi fa bai gajiya, doki ya hauye shirin tafiya, duk zo mu je mi mai rakiya, kyan hali gare wanda za a yaba, to ba a yi ba mu ba, ba a yi ba mu ba. A gaishe ka sarki Aro, a gaishe ka, da an ganka amsan ka amsa sunanka, na can nesa na jihar sun ɗauki zancenka, da mun ce sarki sai su ce Aro. Alhaji Mustapha sarki Aro, makiya na rufe bakin ziwa, wanda ba fa san farantawa, ba ku sare masa duk gwiwa, Allah ya rika ya zarcewa, ya shirin da ba za ku zo ba, da ba za ku zo ba, sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai da din girma wanda ba za a yi maka bushewa. Algai ta sarewa an busa, an doki kidan kamar gangi ranar da aka yi na tumbawa, sarkin dillalan Kano Aro. Ya shiga girma saman saura, sarki ya fito ga bakinsa, manya ba wanda bai zo ba, sarkin dillalan Kano Aro. Bargo na kashin kafa dole sai kai za a yi taku, in baka ba zai wa ayyo ba, sarkin dillalan Kano Aro. Taron anyo shi ne da kai, in ba kai ba guda wanda zai zo ya yi tsayin tsewar da ba zai amfani komai ba, sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai da din girma wanda ba za a yi maka bushewa. Duka mai tsayewa na so samun gefe gu inda zai zauna, gani nan MB akan hanya, sarkin dillalan Kano Aro. Na dau aniya akan waka dan nitin tsazi na shirya, ba gudu balle na ja baya, sarkin dillalan Kano Aro. Wakar da na yau akan sarki Aro, zaki ga dangarki na yau ko babu mai biya, sarkin dillalan Kano Aro. Domin yayi wa al'umma haka din shine muradina, shi yasa ne mai kidan girma wanda ba lalle ya manta ba. Sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai na din girma wanda ba za a yi maka bushewa, sarkin dillalan Kano Aro. Kainuwa ka zamo da sharraba, ba shakka kai da din girma wanda ba za